Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin summa amin. Wato jama'a, magana ta gaskiya tsakani da Allah, duk da abubuwan da ke faruwa a ƙasashenmu, a ƙasarmu Najeriya, amma wai ka duba ka gani irin waɗansu shashashan mataye waɗanda ba su san me suke ba, waɗanda aka turo su domin su zo su gurɓata tarbiyyar 'ya'yanmu, 'ya'yan Hausawa, 'ya'yan musulmi. Dan Allah dan Annabi jama'a, ku duba ku ga wannan yarinyar Sadiya Haruna, saboda Allah da Annabi, wai saboda tsabar rashin kunya da rashin jin tsoron Allah, wai ta ɗauko zakari na roba na mutum na namiji tana wai gwada mutane wai ga yanda za ku yi. Wannan ai ɓata wa yara yanzu idan 'yan mata waɗanda suke following ɗinki suka gani, saboda Allah da Annabi, ba nuna za su yi cewa suna son wannan abin da kike amfani kike nuna wa mutane ba. Wannan wayo ne na wani salo na nuna tallan shi, saboda mata su zo su siya su ringa amfani da shi, wa iyazu billah. Amma ke Sadiya Haruna, wallahi baki yi wa kanki adalci ba, saboda an baki kyautan mota, an baki kuɗi, kin je kin yi iskanci da karuwanci, an baki kuɗi kin zo kin buɗe shago, kuma shine kike so ki ƙara gurɓata tarbiyyar 'ya'yanmu. To wallahi ta Allah ba take ba. Sadiya Haruna, ki ji tsoron Allah, za ki koma ga Allah. Kina yaudaran mutane wai ke sayyada iskanci, haka ake sayyada? Kakki raina wa mutane hankali mana. Dan Allah jama'a, ku ga bidiyon da ta sa, dan Allah dan Annabi ku zo ku gani, saboda Allah da Annabi. Wannan rashin mutunci ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hello viewers, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Sayyida Sadiya Haruna. So maza da dama idan suka siya wannan maganin, ina samun complaints da cewa Sadiya, ya zan yi amfani da shi, ya zan shafa. Musamman na siya wannan abin saboda kwastomomi na ne, in koya musu yanda idan suka zo suka siya wannan abin za su yi amfani da shi. Kuma guess what, maza mutane na, ina promo. Amma kafin in gaya muku promo da nake yi na manpower, bari in gwada muku idan kun siya wannan abin yanda za ku yi amfani da shi. Na farko, kamar yadda kuka kalle shi, oil ne, kamar yadda kuka gan shi yana yauki, kun gan yaukin shi yana yauki sosai. Idan kai haka, sai kai haka, kamar nan kan azzakarin ka kenan, sai kai haka. Ka gani? Ka gani? Ka gani da nake shafa? Ka kama shi sai ka shafa. Kai din kawai za ka shafa. Ka shafa kan azzakarinka. In ka san za a yi, sai ranar da za a yi, sai ka shafa. Kana shafa haka, ka shafa haka. In the next 5 to 10 minutes, then you can have sex. Kun ga yadda wannan abin ya tashi, yayi kararau da jijiyoyi. I'm telling you, idan ma duk ɗinka karami ne, idan ka siya wannan abin ka shafa a kai, za ka zo ka ba mu labari. Promo da na ce muku ina yi shine, kamar yadda kuka sani, wannan A&R shafa ɗinmu manpower mai kyau ne, mai ƙara lafiya, mai magani, yana maganin sanyi, yana ƙara ƙarfin sha'awa, yana hana saurin kawowa. Wannan muna sayar da shi 5,000, wannan muna sayar da shi 3,500. Idan ka siya wannan guda biyu, that's 8,500. Idan bai maka ba, I promise to pay you your money back, because our product is tested and trusted. Guess what? Zan baka wannan shi kuma kyauta. Abinda muke sayar da wannan shine naira 5,000. Zan baka shi kyauta idan ka siya akan wannan da wannan. Idan ka siya abin 85 kenan, za a baka wannan kyauta. Za a baka wannan kyauta, amma sai ka siya guda biyu. Ina fatan kun gane. Our product is tested and trusted, so you can chat us on WhatsApp with this number. WhatsApp kawai 08102985465. If you are not on WhatsApp, you can call our office line 09077600210. And please people, make sure you are for business. If you are not for business, I will definitely block the hell out of you. You can say whatever you want to say, you can comment, you can say whatever you want to say on this video. All I know is that I have a very pure mind and I'm doing my business. That's all. So thank you so much for watching this video, and I love each and every one of you.